amarya, ina amarya, ina amarya. Nanziya ce na ce ina amarya, in ke zamani ne. Yar gatan baba Nanziya yau kin zam amarya, mu je zuwa Husaini naki zai zamto miki garkuwa. Ya rabbana makagi kai ke juya yayi, ka ƙara dubin salati gurin manzan nan masoyi. Wa ali sahabbai na san babu layi, su ma sun kama manzo. Tafiya yau ta tafi amarya, yau dai kin tafi. Husaini mijinki ya zan mijinki ba wani korafi. Nanziya ki dakata ki je aure ba a korafi. Na san ki da tarbiya, ba kya biya duniya, ko da ba jarmiya. Ba komai sahibi na ƙaunar ka ni dai na rike ta. Husaini mijina na san zuciyar ka ba mugunta. Tunda ka ce kana so na san kai in ba kake ta. Husaini da kai nake, Nanziya ka dai rike, a maza na daban kake, alƙawari ka rike. Amana ka rike wa baba ta ya munce da ke. Yar gatan baba Nanziya yau kin zam amarya, mu je zuwa Husaini naki zai zamto miki garkuwa. Ubangiji ne ya ba mu dama mu yi aure. Nanziya Husaini naku ya zo sai ku rufe kyaure. Shi aure na da daɗi idan kai haƙuri sai ku more. Annabi dai za ku bi, shi kaɗai ne bai taɓa zuciya ba. Haya. Yar gatan baba Nanziya ki duba, so ba wasa ba, aure ne riba, yanzu kun taɓa. Tuwon farko kuka saba, don sai ni ilahu ya duba. A ɗan daura, a ɗan daura, a ɗan daura. Ina amarya ina ango, ina iyayen amarya yau zan miƙa sako. Alhaji Auwal mai gida ban manta halarci ba. Muwahid lakabi ba zan furta ba. Mai kamfanin gado har katifa ba zan koye ba. A yankin ɗan daura haya. Baban amarya Ahmed Niga, baban amarya Gaddafi yana murna. Shafi'u Shanawa, Safiyanu Sufi da Harisuna. Ahmed Sele yana murna, na ganshi yana kebawa. Iyaye mata na gansu suna yabawa. Fatima uwar gida sarautar mata, Maryama na zo da kangata. Ina Huzaima murnar ki a yau kin nuna ta. Iyayen Nanziya ba ta tarbiya, addu'ar ku ba ta yi tsatsa ba. Kannin amarya suna murna ba su koye ba. Yusuf da Ayuba su ma ba zan kina sai a waka ba. Hassan da Khalifa nawa su ma suna yabawa. Yusuf yana yabawa, Najamuddin yana yabawa, Ummi Awwal yabawa, Isa Awwal yabawa, Lamarat Awwal yabawa, Umar Awwal yabawa, Ummu Aymana ma yabawa, Abdus Samadu yabawa, Afarasin na yabawa, Nana Khadija tana yabawa, Salma yabawa, Khalid shi ma yabawa, Salim shi ma yabawa, Lamarat ma na yabawa, Ahmad Sile yabawa,
ƙanni na amarya ne, ‘ya'yan kalamu wahe, ƙawaye na amarya na gansu suna yabawa. Hafsat Ibrahim, Amina Ɗanladi, Ramatu Buhari, Labila Usman, su marai sun yi murna. Iyaye mata na gansu a fili na yabawa. Rahina ta yi murna, Shamsiya ta yi murna, Zabida ta yi murna, sun samu ku albarka. Ina kakan amarya su ma dai sun yi murna. To ina hajiya uwale, ɗan daura ba ki kyale, ci gaban ki ba shi kulle. Allah fa ya ja da kwana, maƙiyanki a sun sulale. Ga kaka Zuwaira, ga kaka Basira, ga kaka Amina, ga kaka Salaha, ga kaka Ladidi. Haina una ta murna, Safiya tana ta murna, kakannin amarya ne. Abokan ango su ma suna ta yi murna, Rayyanu Sele ya yi murna, Ahmad ɗan inna murna, Aminu yana murna. Yayyin ango da murna sun samu ku albarka. Isiya yana murna, Sabuwa tana murna, Maryama tana murna. Abokan aiki na ango su ma dai na murna. Nafi'u yana murna, Habibu yana murna, Yasir ma na murna, Shanawa na murna, Sadiq shi ma da murna, Yusuf ma ya yi murna na aure. Fatan alkhairi sun ce alaka da sharri. Baban amarya shi ma yana da abokanansa, Alhaji Awwal ko kuce Kalamu Wahid, mai gida na ba kamar ka. Ado Usman da murna, Sahabi ya yi murna, Ahmad ma ya yi murna, Alhaji Maharrazu shi ma dai ya yi murna. Sai ta'aziyyar Galadima, Musa Allah ya ji kanka. Allah ya ji kanka baba, rahama a gare sa rabba, kuskuren sa karka duba, ya rabba ka yafe. Malam Idris ya Allah ga